muna ji dukkin waɗanda kake wa waka ba mu taɓa jin wanda ka wasa irin shago ba. To uwar waƙoƙi ta duk waƙe-waƙen da ka sa ana na duniya wagga ita uwarsu kayan a fara jin waƙar kowa duniya in ba wa'azin Allah ne ba ta wa'ar gaba gare ta. Kwattashi ya ji ta kuma habbisa yanzu da baya kwatsira waƙa da baya waƙa ta haihe ta ni waƙa ta ita waƙoƙin duk duniya musamman kuma ta shago kai wa shago in dai ba wa'azu ka kai ba tamsiri ba kahin ka fara jin waƙar kowa duniya ta kashe ka fara ji. To ai saboda haka bai kamata mu kare wannan hira ba mu ji ka taɓa shagon naka ba ni ina so in yi shi da irin wakin nan da kai masa. To in baccin da ka sani da na rufe waƙar ga har gaba amma tun da ka sani kai yaro ku kiɗa mu ji ku dan taɓa shi mu ji. Zanuje na Buhari da Abduga da Goro goge mai kashe maulo itatuwa abincin giwa sanuje labo hana noma itatuwa abincin giwa ba baki lagon giwa mai jita da ji shi dai wanda da ko Allah ga ana raka saura dan Abdu mai hagun mai dama na dan ana aisha shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai yamma za ku ji kidin ku tuturu na bakura na mahaukaci na yamma gari ni rige ma ala da mai ma kulma mutuwa ina ruwan ki da tsoho ka tula fira gidan dan gangu sabji ina hakin da kalamuno burun zumi abin zuba shara lafira akai ma ke gawa yaro ga baraka ga sababi na kada aladu ta fari mahalla baka san halin kanan ajali ba sanu dadi ba sheda mutuwa ki dadi kina kashe bayi inda la ira da wana jiriya ji kwal da ya ji da da tuna yamma da kwace ba shi bauduwa bai kwanto bai ara gama da na gabare ba kudu yaro gama ga ya ga wani mai da guda ya ga wani mai danka ne ya ga walle in kun kiyana aboki to kuma kana da kana da uba gaida tuna lallai dan ana ci shago ya wasu watakila ma ba a yi da yawa ba ai sai ina ji kamar ni ne shagon kamar tashin kuwata ranka daɗe wane mutum to a cikin waƙoƙin da kai ka yi amfani da waɗansu kalmomi waɗanda ba duka mutane za su gane ba misalin musamman mutanenmu na nan to waɗanda watakila ni na sani amma me kake nufi da kututturu abin da aka tutturu na bakura shi dai kututturu na babu wanda mun ka samu ya kiɗe shi to ya yi tsayi na wuri guda ba mu samu wanda ya kiɗe shi ba har bisa yau
shi adalin ce kututturu na bakura wato ita kalman kanta wato kana nufi abinda mu nan muke kira kututture kenan to shi kowa ya zo ya karo da shi kowa ya karo da shi sai ya ja da baya amma shi yana nan wuri ko in ya ketare ya faɗi kuma ya faɗi ya ji ciwo Allah shi baka wallahi lallai kututturu to shi adalin ce mai kututturu to wato inda lahira